Wannan wata sabuwar ciyawa ce na zo muku da ita mai suna bunsurun fadama. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu bibiyar mu a cikin wannan shafi na gidan magani Herbal Center. Yau cikin yardar Allah da ikonsa gani a bakin wata gona na yi karo da wata ciyawa mai matuƙar amfani da ɗimbin amfani game da lafiyar ɗan adam. Amfanin da take da shi ba ɗan kaɗan ba ne ba. Ta yi maganin shaiɗanu, ta yi maganin sanyi, ta yi maganin malaria, tare da shawara, yawan ciwon jiki, mutuwar jiki da makamancin haka. Ana amfani da wannan ciyawa mai suna bunsurun fadama. A kula sosai, akwai ciyawar da ake kira bunsurun fage, akwai bunsurun fadama. Sabida haka ba ɗaya ba ne ba, suna da bambanci. Shi bunsurun fage yana da manyan ganye wanda ya fi wannan. Shi kuma bunsurun fadama ganyensa baya fin haka. In ko ya fi haka, to dai baya canja fasali yadda za a kasa gane shi. 'Ya'yan da yake yi kuma kamar hakan ne, sai dai wani lokacin yakan fi haka girma. Bunsurun fadama yana ɗaya daga cikin ciyawa mai matuƙar ƙamshi, wanda yanzu haka nan taɓa shi nan da nake yi, ƙanshi yana ta bugun hancina. Ko ajiye shi aka yi a guri, za ku ga ƙanshi na tashi. Mutanen da za ku ga suna nannaɗe shi su rataye a bakin ƙofar ɗaki domin maganin miyagu. Ana daka wannan ciyawa da ganyenta da 'ya'yanta da iccenta, a riƙa yin turare da shi domin magance matsalolin iskokai da makamantan haka. Haka kuma ana tafasa ciyawan nan da ganyen da 'ya'yan da saiwar gabaki ɗaya. A tafasa, a sa jarkan wa'yar kaɗan a ciki, ana sha domin magance matsalar shawara, ciwon jiki da makamantan haka. Sannan ana iya yin garinsa, a riƙa zubawa a shayi ko a ruwan zafi domin magance malaria cikin yardar Allah. Bunsurun fadama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Daga taskar gidan magani Herbal Center. Kada ku manta, ku biyo mu a cikin YouTube channel ɗinmu mai suna gidan magani Herbal. A nan za a samu ƙarin bidiyoyi masu tsayi waɗanda suke ɗauke da muhimman bayanai akan magunguna da cututtuka. Zuwa yanzu muna da bidiyo sama da guda 400 a cikin wannan channel na gidan magani Herbal. Game tambaya ko ƙarin bayani, za a iya samun lambar mu. In a TikTok kuke kallon mu, sai ku danna kan profile ɗinmu. Daga ƙasan hoto akwai jan rubutu guda biyu, ɗaya yana nuna adireshi, ɗaya kuma yana direction ɗinka yadda za ka kira. Da ka danna zai fito ma da lambar waya, sai ka tambaya ko ka tura saƙon WhatsApp. Idan kuma a Facebook kake kallo na, a cikin peji na akwai lambar waya, adireshi, email da makamantan haka. Idan kuma a YouTube kake kallo na, insha Allah akwai lambobinmu a jikin bidiyoyinmu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.